fasira. Watan Ramadana, watan azumi, ake ninka ibada da yawan lazimi. Watan Ramadana wata ne mai falala, yawan yin ibada musamman tsayi da sallah. Alfarmar nabina abban batula, Allah na kaban dama sako na ya kulla. Yan uwana mu kula, wata ne mai falala, mu yi aiki na alkairi a cikinta domin rasula. Watan ne ake samun daren lailatul qadr, cikin watan ne ake daure dukkanin ashirin, cikin watan ne ake bude kofofin alkhair, cikin watan ne ake samun rama ta Allah akbar, cikin watan ne ake kulle kofofin nar, cikin watan ne ake bude aljannar. Mu je wajen tafsiri mu fahimci Qur'ani, ciyarwa yana da amfani ya ɗan uwa ku sani. Yawan salati yin sadaka suna ƙara imani, mu jinkirta yin sahur ya ɗan uwa ina yin tuni, mu gaggauta yin buɗe baki da shi shugaba ya yi nuni, mu yi biyayya kar mu saba masa za mu bar rudani. Watan Ramadana, watan azumi, ake ninka ibada da yawan